kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta kasa cin gajiyar sakamakon sauran wasannin da suka gudana a gasar La Liga kasar Spaniya bayan da kungiyar ta yi canja mara ci da kungiyar kwallon kafa ta Atletico Bilbao, wanda hakan ke nufin ta ci gaba da kasancewa a matsayi na uku a teburin na La Liga, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Girona da ke matsayi na biyu ta sha kashi a hannun kungiyar kwallon kafa ta Mallorca. Barcelona ta samu damar darewa kan teburin idan da ta yi nasara akan kungiyar kwallon kafa ta Atletico Bilbao, sai dai kuma kungiyar kwallon kafa ta Bilbao ta tabbatar da hakan bai faru ba, yayin da Barcelona ke shirin fafatawa da kungiyar kwallon kafa ta Napoli a wasan zagaye na biyu a gasar cin kofin nahiyar zakarin Turai a ranar 12 ga watan Maris. Kocin na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wato Xavi Hernandez ya shiga tsaka mai wuya, yayin da dan wasansa na tsakiya wato Frenkie de Jong da kuma Pedri suka bar filin wasan da raunuka. Sakamakon wasan dai bai yi wa kowane bangare daɗi ba, inda Barcelona ta makale a matsayi na uku da tazaran maki 8 tsakaninta da jagoran teburin wato kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Ita kuma kungiyar kwallon kafa ta Atletico Bilbao da ke matsayi na 5 ta ƙara samun koma baya a yakin neman matsayi na 4 a teburin gasar, inda ta samu kanta da tazaran maki 5 tsakaninta da kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid, wadda ta doke kungiyar kwallon kafa ta Real Betis da ci 2-1. To nan kuma an bayyana cewa kwamitin gasar La Liga na nazarin wani bidiyo da ake zargi yana nuna wariyar launin fata ga dan wasa Vinicius Junior a wasan da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta buga da kungiyar kwallon kafa ta Valencia a ƙarshen makon da ya gabata. Bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta na intanet ya nuna yadda wani yaro mai goyon bayan kungiyar kwallon kafa ta Valencia ke jagorantar cin zarafin dan wasan. Vinicius ya zura kwallaye biyu a wasan da suka tashi canjar da ci 2-2 a ranar Asabar, kuma ya yi murna ta hanyar daga hannunsa a sama. Dan wasan mai shekara 23 ya fuskanci cin zarafin na wariyar launin fata sau da dama a wasanni daban-daban a ƙasar ta Spaniya. A cikin watan Mayu na shekarar 2023, Vinicius ya ce La Liga ta masu wariyar launin fata ce bayan da magoya bayan Valencia suka muzanta shi a filin wasansu. Daga baya an kama wasu mutane 3 da laifin cin zarafin, sannan aka ci tare kungiyar kwallon kafa ta Valencia tare da rufe wani bangare na filin wasanta na wasanni 5, wanda daga baya aka rage musu zuwa wasanni 3 bayan da kungiyar ta ɗaukaka kara. To anan kuma an ƙara bayyana cewa kocin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United wato Erik ten Hag ya ƙi kasa a gwiwa wajen samun gurbin shiga gasar cin kofin zakarin Turai na kaka mai zuwa, duk da cewa a yanzu akwai tazarar maki 11 tsakanin kungiyarsa da kuma Aston Villa, wadda take matsayi na 4 a kan teburin na Premier League. Sabon mai hannun jarin kaso 25 na kungiyar kwallon kafa ta Manchester United wato Sir James Ratcliffe ya sanya fifiko kan shiga gasar kakar wasa ta gaba, amma rashin nasarar da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta yi a hannun takwararta ta Manchester City da ci 3-1 na nufin yanzu suna buƙatar kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa ta yi gagarumin tuntube ko kuma gasar Premier ta samu ƙarin gurbi a sabon tsarin gasar ta zakarin Turai. Duk da haka United za ta buƙaci kungiyar kwallon kafa ta Tottenham da ke a matsayi na 5 ta fuskanci babban kalubale, domin a halin yanzu maki 6 ne ke tsakanin kungiyoyin biyu, kuma kungiyar kwallon kafa ta Tottenham na da kwantan wasa guda 1. Kungiyar kwallon kafa ta Manchester United na da jan aiki a gabanta, ganin cewa ta riga ta yi wasa da kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa da kuma Tottenham sau biyu, ko da yake kungiyoyin biyu za su kara da juna a Villa Park a ranar Lahadi mai zuwa. Da bai da cewa to Ingila za ta samu gurbi 5 na gasar cin kofin zakarun na Turai idan har kungiyoyin Premier suka yi kwazo a dukkanin gasannin Turai 3 a wannan kakar. To da wannan kuma bari mu leka ga fagen cirkayen wasa, inda aka bayyana cewa to kungiyar kwallon kafa ta Bradford na nazarin dauko dan wasan Norwich da kuma kasar Amurka mai shekara 24 wato Josh Sargent, a yayin da kungiyar ke shirin rabuwa da dan wasan gabanta na Ingila wato Ivan Toney mai shekara 27, wanda kungiyar kwallon kafa ta Chelsea da kuma Arsenal ke rububin neman sa a Chelsea da Football London, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool za ta fara tattaunawa da dan wasanta wato Andy Robertson kan sabunta kwantiragin sa, duk da bata damu ba idan har dan wasan mai shekara 29 ya koma kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich da ake alakanta dan wasan da ita a Chelsea da Football Insider. Sai dai ta ba kungiyar kwallon kafa ta Manchester City da kuma Borussia Dortmund na sa ido akan matashin dan wasan gaban AC Milan da kuma kasar Italiya wato Francisco Camarda a Chelsea da Football Insider, yayin da Chelsea na shirin biyan kungiyar kwallon kafa ta Brighton diya kan Sam Jewell domin dauko dan wasan maimakon jira har zuwa karshen bazaran nan, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta nace kan dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta Sporting Lisbon da kuma kasar Sweden mai shekara 21 wato Victor Gyokeres a Chelsea da Spanish. Sai dai an bayyana cewa mahaifin dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Napoli yana so ya ci gaba da takale da tawagar, duk da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da kuma Barcelona na farautar dan wasan, yayin da aka bayyana cewa dan wasan tsakiya na
kasar Faransa wato Andy Robiot zai karfafa sabunta kwangilarsa da kungiyar kwallon kafa ta Juventus maimakon raba gari da kungiyar, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Tottenham ke farautarsa. Sai dai ta ma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool na fatan samun ribar fam miliyan 10 daga labarin rayuwar kocin ta wato Klopp da zai yi ban kwana da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool a karshen kakar nan, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal na hamayya da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United kan dan wasan baya na Girona da kuma kasar Spaniya wato Miguel Gyokeres a cewar da Spanish, wanda kuma duka da wannan ne muka karshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar kararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.